kiɗi na amare, tambura na auren ƙauna. Allahu ya bar ku a tare, murna muke ta auren ƙauna. Soyayya haɗin Allah ce, shi ya haɗa ku ba wayewa. Aure. Alhaji Murtala da Hadiza ranar ku ce ta yau nunawa. Aure. Ku ƙara bani tambun rana don su tabbatar da ni ne dinnan. Acre Productions. 08145171517 na Kakadu. Tambura muke dokawa, mun hango da shida amarya. Ladi saka mangoli, aure na so da ƙauna sun yo. Allahu ya bar ku a tare, murna muke ta auren ƙauna. Ga abokanan ango nan murna suke ta auren ƙauna. Ga Hadiza ga Hunguli, aure na so da ƙauna sun yau. Allahu ya bar ku a tare, murna muke ta auren ƙauna. Tambura muke dokawa, mun hango da shida amarya. Ladi saka mangoli, aure na so da ƙauna sun yo. Allahu ya bar ku a tare, murna muke ta auren ƙauna. Roƙonka ya masani ka kama min Aure. Allah ka bani kar da ka ba sannan zuwa ka ƙara sanya min Aure. Karu salati gun manzo na Allah muna ta roƙawa. Aure. Darajar sahabbai har an halal baiti samu yau dace. Tambura muke dokawa, mun hango da shida amarya. Ladi saka mangoli, aure na so da ƙauna sun yo. Allahu ya bar ku a tare, murna muke ta auren ƙauna. Ranar farin ciki ta zo fuskar mu duka ba ta koyewa. Aure. Ga amarya ga ango an yau hadisu sun yi dacewa. Aure. Yau ga Hadiza ta yi aure da Murtala mu takawa. Aure. Aure ake na yan gata, da Murtala a gaida ango ya kyauta. Tambura muke dokawa, mun hango da shida amarya. Ladi saka mangoli, aure na so da ƙauna sun yo. Allahu ya bar ku a tare, murna muke ta auren ƙauna. Ya aure cika ta muradi ne a gurin masoyan gaske. Aure. Yau ga Hadiza ga Murtala sun zama cikin masoyan gaske. Aure. Aure aka daura mun zo ne da kanmu ba batun mai aike. Aure. Alhaji Murtala da Hadiza kauna da su a yau sun kullu. Tambura muke dokawa, mun hango da shida amarya. Ladi saka mangoli, aure na so da ƙauna sun yo. Allahu ya bar ku a tare, murna muke ta auren ƙauna. Amarya Hadiza kina ji na Murtala yana kishinki. Aure. Za ya baki duka kulawa ya kare dukkanin kimarki. Aure. Yau ladabi a gida na yi aljanna muke so gunki. Aure. Allah ya ba ku alkhairin da yake cikin zama na auren sunna. Tambura muke dokawa, mun hango da shida amarya. Ladi saka mangoli, aure na so da ƙauna sun yo. Allahu ya bar ku a tare, murna muke ta auren ƙauna. Alhaji Murtala girma ya ƙaro gunka har da maki marka. Aure. Na san dai Hadiza kana ƙaunar ta kuma ita ce zaɓinka. Aure. To yau ka ga zaɓinka ita ce ta zama mata gunka. Aure. Shafa da Mariya da Hadiza yau duka sun zamo zaɓinka. Tambura muke dokawa, mun hango da shida amarya. Ladi saka mangoli, aure na so da ƙauna sun yo. Allahu ya bar ku a tare, murna muke ta auren ƙauna. Shafa da Mariya na zo a gare ku shawarar da zan bada. Aure. Na san koko na da fahimta zaman ko gwanin burgewa. Aure. Yau ga Hadiza nan ta zama ta uku a cikin ku ba warewa. Aure. Ku danke ta hannu biyu kaunar ku mai gidan ku zai karawa. Tambura muke dokawa, mun hango da shida amarya. Ladi
bikin auren nan. Alhaji Nuhu kaka na Salma wannan uban gidana ne. Sinin bargo mai martaba baban su jiniyo zaki. Alhaji Nuhu kaka ya ce min yan yaro zo ka yan waka. Nasa Ibrahim Illo ai babban aboki ne. Dan lare mu gaida shi abokin Murtala Buli. Abu Shagi ya zo aboki gurin guli. Bello Bala shi ma aboki ne gurin guli. Manar masu ko shi ma aboki ne gurin guli. Sanusi Masari shi ma aboki gurin ango. Ga Sani Lattara shi ma aboki gurin ango. Ga Hashimu Makanan shi ma aboki gurin ango. Abu Mai shi ma aboki gurin ango. Yanusa Ofisa shi ma aboki gurin ango. Yanusa Teleson shi ma aboki gurin ango. Sani Gaye shi ma aboki gurin ango. Aliyu Kusange shi ma aboki gurin ango. Gabiliya Osinan aboki gurin ango. Gashen wasu Aliru shi ma ya zo biki na auren kauna. Yau Murtala ne ango, Hadiza an shiga lalle lale. Tambara muke dokawa mun ango da shi da amarya. Hadiza ga mun buri aure na so da kauna sun yau. Allahu ya bar ku a tare murna muke ta auren kauna. Abokan Hadiza amarya da murna a auren nan. Abokan amarya su ma muje za na gaishe su. Ummu yan Kabir kawa ta amarya a auren nan. Hawwa'u Shamaki kawar amarya a auren nan. Nusaiba Shamaki kawar amarya a auren nan. Fauziya Hassan ta zo ita ma a biki na auren nan. Maryam mata ta ko a biki na auren nan. Hawwa'u Alu ta zo a biki na auren nan. Salihatu Yuzet ta zo a biki na auren nan. Yohanazu Ibrahim a biki na auren nan. Ga Maryam Malami ta zo a biki na auren nan. Ku taka yau ranar murna aure na masoya na zo. Ga ango da shi da amarya aure na so da kauna sun yau. Tambara muke dokawa mun ango da shi da amarya. Hadiza ga mun buri aure na so da kauna sun yau. Allahu ya bar ku a tare murna muke ta auren kauna. Ga abokanan ango nan murna suke ta auren kauna. Ga Hadiza ga Hunguli aure na so da kauna sun yau. Allahu ya bar ku a tare murna muke ta auren kauna. Tambara muke dokawa mun ango da shi da amarya. Hadiza ga mun buri aure na so da kauna sun yau. Allahu ya bar ku a tare murna muke ta auren kauna. Ga abokanan ango nan murna suke ta auren kauna. Hadiza ga mun buri aure na so da kauna sun yau. Allahu ya bar ku a tare murna muke ta auren kauna.